Lallai ango ka sha buda. Yaya haka? Ai sai ka biya kuɗi. Ni da amaryata? Ni haka ne, ni ba ta wannan nake ba. Wannan ne karnukan wannan ba su da mutunci. Ku zo ku tafi. Ihu na ango. An ba da haka ne ba su tabbata ba. Me da kuka? Don Allah dan annabi, dan Allah ki tashi. Ke nake so masoyi na abar kauna. Da tstv kowa abokin tafiya ne. tstv madubin hangen duniya. Don me za ka zaɓi ɗaya a yayin da kake da damar haɗa duk tashoshin da kake so? Kai zaɓi cikin tsare-tsarenmu masu sauƙin kuɗi muddin kana da buƙata. Mama Africa Hausa. Uwa ba ga mama. tstv Africa, connecting your world.